mace dai da ka gani din nan duk wanda ya ce ma akwai abin da ya fi mace daɗi a duniyan nan wallahi kariya ya yi maka da siyasa da kuɗi da mulki da menene da menene da menene ba abin da ya kai mace daɗi amma kuma mace din nan da kake gani zama da ita shi kuma ba abin da ya kai shi wahala saboda me saboda baka fahimce ta ba ko baka fahimce ta bane ko baka yi mata adalci ba ba a fahimce ta bane ko ba yi mata adalci bane me yake ta da hankalin namiji game da mace wauta da sakaci da shirme sai me kuma kai so nawa kana son zuciya me ina ma nan kazanta ai an daina zancen kazanta ne baka sawo mata sabulai bane baka sawo mata kayan feshi bane da ka sawo mata da ta fita ciki daga yau kana tafiya sai ka je ka sai mata kayan gyare kayan shafe daga sashen ka za ka kai mata gida za ka ga ta gyaru